zo mu buɗe wannan box ɗin na kayan Korean skincare da aka aiko mu. Oh my god, this box is huge and packaging ɗin yayi sosai gaskiya. Bari in nuna muku abubuwan da suke ciki. First akwai sunscreen, kun gan shi nan kai shi ma yayi kyau sosai. Sai kuma vitamin C bright cream, lallai za a sha haske, which contains niacinamide a ciki. And then akwai TXA Motion Max Cleanser. Sai kuma lastly akwai cleansing oil and toner. Just look at the box. Kun ga inda yake akwai girma an kuma a ciki sun saka how to know your skin type. Kun gani zaki buɗe ki duba skin type ɗinki idan normal skin ne, oil skin ne gare ki ko kuma normal skin ko combination skin ne ko ma menene zai. And sauran abubuwan bayani ne akan how to use all the products. Sannan kuma lastly wa'innan stickers ne. Thank you Kozir. Bye.